Montilla, yan uwa barkanmu da warhaka. A yau muna ɗauke da wani sabon shiri wanda zai koya mana yadda za mu samu kuɗi ta online, wato money online. A yau ta wannan website ɗin za mu kuɗi daga kan 200 har zuwa 10,000 a rana. Yadda za mu koyi wannan website ɗin shine, kafin mu fara komai shine mu fara seta wannan website ɗin. Kai tsaye mu shiga nan gurin inda aka rubuta join. Idan mun danna join sai mu danna gashi nan gurin inda suka rubuta just take me to registration, sai mu danna. Yanzu kun ga ya kawo mu inda za mu yi register. To sai mu sa full name, ga wurin nan mu sa full name, mu sa username, mu sa email address, mu sa phone number, mu sa password, mu sa confirming password. Misali, yanzu bayan mun sa full name ɗinmu gashi nan New Life UAUTB, mun sa username New Life UAUTB, mun sa email address ɗinmu gashi nan New Life UAUTB, sai mu sanya phone number wayar mu gashi nan mun manta mun sa phone number wayar mu, mun sa password. Yanzu sai mu danna register now gashi nan gurin, sai mu danna. Yanzu zai ɗauke mu mai register. Form has already been taken. To yanzu kun kalla wannan number waya ta ce already na riga na yi register. To don haka yanzu inda yanzu kai da za ka yi register ba su nuna maka haka ba. To duk tunda yanzu na riga na yi register da wannan number wayar tawa, ba zai yi in sake yi ba. Da haka yanzu zan koma zuwa nawa wanda na yi amfani da shi in nuna muku yadda na samu kuɗi a cikinsa, kuma da yadda za ku yi amfani da shi kuma ku samu kuɗi. Yanzu ni sai in shiga in ce already register, sai in je login. Yauwa, kada ku manta za mu ajiye muku wannan link ɗin ƙarƙashin bidiyon nan namu a cikin YouTube channel. Za mu ajiye link ɗin a can ƙasa. Idan mutum ya kalli bidiyon to ya yi ƙasa. Idan ka yi ƙasa za a ga an yi wani link ɗin, wani rubutu mai alamar blue. To shi ne link ɗin, sai ka shiga ta cikinsa ka yi register, sannan sai kai ma ka je ka yi copy link ɗin ka tura wa abokananka. Yadda ake shiga a yi copy link ɗin shine, kada ku manta za ka danna wannan profile ɗin naka ne. Idan ka danna profile ɗinka, za ka danna wannan profile ɗin naka ne, sai ka danna my referrals. Idan ka danna sai ka danna user referrals. Idan ka danna to shi ne zai kawo ka inda za ka copy link ɗinka. Wannan kun ga shi ne link ɗin naka, sai ka danne shi. Idan ka danne shi to shi da kanshi zai kwafi kansa, sai ka kwafa. Kana dannewa to zai yi makin ɗin gurin, sai ka danna kwafi. To idan ka kwafa, duk wanda ka tura wa shi ma ya shiga ya yi register, to za ka samu 200. To idan mutum 50 suka yi register, za ka iya samun kuɗi kusan naira 10,000 wani abu a rana ɗaya. Kada ku manta ku yi subscribe ɗin wannan channel mai albarka, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode.